Barka da safiya ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Laraba 28 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya wacce ta daidai da 18 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira mai karantawa Maryam Jibril. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta dakatar da zanga-zangar da ta shirya yi a faɗin ƙasar nan a ranar Laraba. A ranar Talata ne ƙungiyar NLC da sauran ƙungiyoyi masu alaƙa da su suka fara zanga-zanga a faɗin ƙasar saboda tsadar rayuwa, hauhawar farashin kayayyaki, rashin tsaro da ƙuncin rayuwa a ƙasar. Kwamitin da ke kula da harkokin kuɗi na babban bankin Najeriya CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwa da kashi 400 zuwa kashi 22.75. Gwamnan babban bankin na CBN Olayemi Kwadoso ne ya bayyana haka a lokacin da yake karanta sanarwar taron MPC na farko na bana a ranar Talata a Abuja. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta bullo da wani shiri na samar da abinci a matsayin wani mataki na dakile illar yunwa da karancin abinci a ƙasar nan. Har ila yau ta buƙaci ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya da ta yi hulɗa da abokan hulɗa ci gaba da sauran masu ruwa da tsaki, musamman shirin bankin abinci na Lagos wanda ya bullo da shirin tallafin abinci na wucin gadin 'yan shekarun baya. Wani fasto mai kula da cocin Celestial Church of Jesus Christ of Comfort Parish Omitoto a jihar Osun Maurice Pedan an ruwaito cewa ɗaya daga cikin mataimakansa leƙen Ogondife ya kashe shi a cikin cocinsa a cewar majiyoyi, wanda ake zargin ya ja hankalin jama'a kan kasancewar gawarwakin fasto da aka kona a cikin cocin a ranar Litinin. Rundunar 'yan sandar jihar Filato ta kama wani matashi ɗan shekara 29 mai suna Joseph Yakubu bisa zargin kashe mahaifinsa Yakubu Deliof. An ce Yakubu ya ɗauki ƙwarya ya bugi mahaifinsa a lokacin da aka samu rashin jituwa. Wannan ya haifar da rashin hayyaci wanda aka azabtar da kuma mutuwa daga ƙarshe. Akalla ɗalibai 20 na wasu makarantun gwamnati na kwana a ƙananan hukumomin Patiskum, Pika da Fon a jihar Yobe sun mutu sakamakon kamuwa da cutar sankarau. An samu labarin rasuwar a kwalejin kimiyyar fasaha ta gwamnati, kwalejin kimiyyar fasaha ta mata ta gwamnati da kwalejin mata ta gwamnatin tarayya. Kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Gwamnan babban bankin Najeriya CBN Olayemi Kwadoso ya nesanta kansa da halin kuncin da 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu da yake magana a ranar Talata a taron farko na kwamitin kula da harkokin kuɗi MPC. Taron ƙarƙashin jagorancinsa, Kwadoso ya ce shi da tawagarsa ba su da alhakin matsalolin tattalin arzikin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwar mutane 5 sakamakon barkewar zazzabin lasa a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Hajiya Umma Ahmed ta tabbatar da hakan a ranar Talata. An kashe barista Cheris Agidi, babban mai taimakawa ɗan majalisar dokoki ta Arewa Sanata Need Noko, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a shekarar 2023. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar babban birnin tarayya SP Josephine Ade, wadda ta tabbatar da hakan a ranar Talata, ta ce an tsinto gawar mamacin. Babban bankin Najeriya CBN ya fara sayar da daloli ga masu gudanar da harkokin canji na Beru da Change. Babban bankin da ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata ya ce za a baiwa kowane ma'aikacin BDC da ya cancanta dala 20,000 a faɗin ƙasar nan. Ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.